Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba daya. Gani ga mahaifiyata mun fito don nuna godiya da ga yan uwa da abokan arziki na al'ummar duniya. Malamai da yan kasuwa da ba mutanen gari yadda aka nuna mana kauna da soyayya don gudan-gudan da addu'o'i. Muna godiya. Muna godiya. Godiya ga mai girma shugaban kasa Malam Bola Ahmed Tinubu. Godiya ga matar shugaban kasa Sanata Remi. Godiya ga NSE ma'ana mai ba da shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhurbaɗu. Godiya ga Sanata Shehu Buba wanda yake wakiltar jami'an tsaro a Senate. Godiya ga wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga an wannan bayo Allah ta fito. Ina godiya ga Abdul Malik Zubairu wakilin Marubin Kudu wanda ya taimaka min yadda shi ya aka ta ɓangaren su an daɗe ana yin wannan abubuwa. To na da mashawarwari da gunshi mutanen da ba su mai aka ce ba za su kirguba. Muna godiya. Abinda ya sa gani da mamana to ta ce tana so ta zo godiya ga al'umma annabi wanda suka taimaka da addu'o'i domin wannan addu'o'i sun yi tasiri ga mama. Assalamu alaikum. Tamu da ya alaikum ko gode. Na gode Allah ya ba da lada da ruwa asiri. Na gode. Da ba da lada. Kiji Allah ya ruwa asiri al'umma annabi. Da malamai da dukkan al'umma Allah ka ba su Allah ba su lada. Amin. Ruwa ta ce Allah ya ba su lada Allah ya ba da lada. To amin dai. To wannan daga bakin mama kenan. To ni kuma dan mama gani na ƙara jinjinawa ga al'umma annabi maza da mata gari da ƙauye da ma na wajen Najeriya waɗan jama'a wanda suka je suna su tawafi akan wannan litilai da Allah ya jarabce mu da shi. To alhamdulillah gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa ba mu ta dawo gida. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaro Najeriya wallahi ni naga abubuwan da ban ma san da su ba waɗanda ake sai dan ce da mun he wani abun ya same ka zaka ga wani abu dan ka hun mama ta fito a cikin daga kama mama zuwa fitowar ta ni da ido na naga mutane an fidda mutane sun kai 800 waɗannan ni na gani da ido na saboda na shiga system din ko kuma ana nuna mun irin kokarin da ake yi na harkar tsaron. To da ban shiga mun da ban san ana yin wannan ba. To amma alhamdulillah yanzu na sani. Ina ƙara godiya ga shi shugaban kasan maimaita da kuma matarsa da kuma mutane da suna da yawa. Gaskiya ba za mu manta da wannan gudunmuwa da aka mana ba musamman ta addu'a saboda addu'an nan ta yi tasiri. Addu'ar da aka yi akan mama akan wannan bayan Allah da suka dauki mama ta yi tasiri saboda a cikin abin da nake so in ba ku misali akwai wanda shi an kai shi ya yi sati hudu a can washe gari zai fita ran da ana yi gobe zai fita aka kawo mama. Yace shi da ya ga tana kuka yace shi ba zai fita ba zai tsaya ya kula da wannan tsohuwar. Mutumin nan sai da ya yi sati biyu da kwana hudu bayan fushi an sallame shi da ban cin wata daya. To har wannan tasirin addu'a ne kuma abun mamaki shi wannan bawan Allah ne Kirista ne ita kuma musulma ce ita tana salloli tana addu'a a gurin nan shi kuma yana addu'a ta cocin Allah ya kubutar da mama. To har wannan tasiri na addu'a wanda malamai suke ta yi a masallaci da alƙur'ani Allah ya kubutar da ita Allah ya kare ta Allah ya kare mutuncinta Allah ya bayyana cikin aminci wallahi wannan addu'a ta yi tasiri. Muna godiya mama ta dan sha wahala amma gurin tafiya da ita ne suka tafi da ita suka ja ta a ƙasa. To wannan abin shi ne ba ta wahala amma tunda aka kai ta can sai kuma Allah ya kawo wani ikon Allah ya kawo wani addininsa daban addininta daban amma dai an haɗu 'yan Najeriya Allah ya kawo shi akan matsayin shi ne ya ci gaba da gudunmuwa har ta dawo cikin iyalinta. Nagode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rarara ya ci ne godiya da addu'ar ku gare shi gaba ɗaya. Allah godiya yau da kullum.
Some